da ko al'adar da ta gabata ta da banda wato kama ruwa da ake sa mata su yi da lalle kwaba shi ake ai musu wankan lalle da shi an manta me Allah ya ajiye a jikin sa na'am da ka shi lalle da kake gani duk wata kwayar cuta a jikin ya mace internal and external ciki da waje na'am mallan Allah subhanahu wataala fitar da ita yake kone ta yake akan fara daukan mataki wata bi kafin ai aure a da yanzu ana yi